Na biyar kuma yawan fitar maniyyi sakamakon yawan yin istimna'i. Mun sha yin bayani akan wannan matsala ta istimna'i, irin yadda take lalata azzakari da kuma farjin mace. Kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗaurawa a kullum. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku zo ku danna mana alamar like, sannan kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, sannanmu kuma da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne akan ƙanƙancewar azzakari. Ƙanƙancewar zakari na nufin raguwar girman al'aura, wato wani yanayi ne da al'aurar namiji baligi ke zama ƙarama, tamkar ta ƙaramin yaro, ta shige ciki ko ta rage tsawo ko kauri a lokacin da take kwance ko kuma a miƙe, saɓanin yadda take a da. Wannan yanayi na faruwa ne ga mutum a lokacin da yake manyanta cikin rayuwarsa a ɗabi'ance. Hakan na faruwa ne ga mutane da shekarunsu na haihuwa suka kai shekaru 30 zuwa 40. Amma kuma duk da haka akan sami matasa da yawa wanda ba su kai ga waɗannan shekarun haihuwa ba masu fama da wannan matsalar. Sai dai wasu da yawa daga cikin masu ba da maganin gargajiyar Hausa na ganin cewar matsalar ƙanƙancewar zakari matsala ce kai tsaye da ke da alaƙa da zafi ko sanyin mara. Ƙanƙancewar zakari dai matsala ce da kuma take cima mazaje tuwo a ƙwarya, musamman irin yadda wasu da yawa ke jin ƙimarsu da alfaharinsu na kasancewarsu maza na fuskantar ƙalubale. Mutane a al'adun duniya da dama na ganin isasshen al'aurar namiji ita ce abin tunƙaho da alfahari ga kowane mutum da ke amsa sunansa namiji, kuma ita ce ƙimarsa ga 'ya mace. To sai dai ƙanƙancewar zakari idan ba yawa ta yi ba a tunanin za ta iya haddasa rashin gamsuwar jima'i tsakanin ma'aurata. Akwai dalilai na lafiya da dama da za su iya ba da haske game da ƙanƙancewar gaba. Wasu dalilai na daban da ka iya haddasa ƙanƙancewar zakari ga matasa ko manya sun haɗa da: na farko, aiki ko tiyatar likita ga al'aura domin cire wani ƙullutun ciwon daji ko kansa daga al'aura yana iya haddasa ƙanƙancewar gaba bayan an yi aikin. Na biyu kuma, wata cuta mai sauya sigar zakari, wato karkacewar zakari sosai, da wuya ko zafi wajen yin jima'i. Yin tiyatar likita domin maganin matsalar yana iya haddasa ƙanƙancewar zakari. Na uku, yanayin sanyi. Idan sanyi ya yawaita fiye da yadda ya dace ga jiki, to zakari zai iya noƙewa saboda ɗari, wato saboda yanayin sanyi, kamar wannan lokaci da muke ciki kenan. Hakan na hana gudanar jini da kyau a cikin al'aura. Samun yanayi mai kyau da gumi zai iya maganin matsalar. Na huɗu kuma shine sanya wandon ciki. Irin wanda yake tsuke hantsa ko al'aura yana sanya ƙarancin gudanar jini cikin al'aura, wanda sakamakon hakan kuma zai iya sanya zakari ya takura, dalilin jini baya shiga ciki da kyau, ta yadda zakarin zai cika da jini ya kumburo ya kuma miƙe a lokacin sha'awa ko jima'i, wato jijiyoyin jinin ba sa aiki da kyau saboda takura. Na biyar kuma, yawan fitar maniyyi sakamakon yawan yin istimna'i, wasa da al'aura amma ba jima'i ba. Mun sha yin bayani akan wannan matsala ta istimna'i, irin yadda take lalata azzakari da kuma farjin mace. Da zarar maniyyi ya fita daga jikin mutum, jakar marainansa da ta sauko ƙasa kafin fitar maniyyi za ta naɗe ta koma sama
ta tsuke marainan biyu bayan fitar maniyyin. A lokacin faruwar haka kuma zakari na shigewa shi ma ya koma gajere tare da marainan. Sai na shida kuma shine ƙiba. Masu ƙiba da yawa na fama da ƙanƙancewar gaba domin kuwa tana sanya zakari ya shige ciki. Don haka motsa jiki da rage ƙiba ta hanyar da ya dace zai iya maganin matsalar. Barin shan taba ko giya, cin abinci mai kyau, motsa jiki, magani da shan wadataccen ruwa yanda ya dace zai taimaka sosai wajen magance matsalar ƙanƙancewar gaba. Allah ya taimaka, amin. Don Allah a tura wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.